da ɗan ijjiya zai da na sani, shi da wanda ya yi masa gata gashi mun gani. Duk mahaifi baya son ganin ɗansa a yanayi, shi ko wannan shi ya bai wa ɗagata za ya gani. Kun samo shi? Yes sir. Wannan shine dan ijiya din. Ranka dai shi da wannan. Kai ne dan ijiya? Ku ne kuka damuwan mutane a cikin al'umma kun hana ma mutane su samu zaman lafiya ko? To ko can mun gaya muku. Rana ɗaya na mai abu, rana 10 na ɓarawo. Don haka wannan shine ranan tamu. Saboda a tahi da shi. A bincike shi yadda ya kamata a rufe shi. Ijjiya ne, ijjiya ne. Inspector! Jin maganar kowa, dangi har da 'yan uwa. Yes sir. Ku tabbatar da kun ba shi shayi. An gama da I need you to interrogate him very well. An gama da dai an wuce wurin. Positive return An gama da and result. Yes sir. Please. Yes sir. Thank you very much. Yake so shi ne zayayi ɗan ijjiya, ɗan ijjiya, ɗan ijjiya, ɗan ijjiya. Hey! Ɗan ijjiya, oh ɗan ijjiya.